lokaci nake farin cikin sayar da masu sauraro cewa muna tare da malamin a wannan makaranta mai albarka. Akramakallah, madadin masu sauraro da hukumar rediyo mu ma barka da zuwa. Barka ka dai. Madalla. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba, kafin mu je ga wayoyi na masu sauraro watakila da wasiƙa ɗaya ko biyu, kamar yadda a wancan mako muka yi alƙawarin insha Allah za mu ɗora akan ba wa masu wayoyi dama domin su masu kira su yi tambaya ga malam, amma za mu koma ga malamin insha Allah domin gabatar da shimfiɗa kamar yadda aka saba. Akramakallah, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum ba za mu gushe ba muna yin addu'a tare da ta'aziyya ga waɗanda Allah ya ƙaddara wa makusantansu rasu. Akwai Khalifa Faruku Sani Kafunga, wanda yake ɗaya ne daga cikin halifofi na manyan shehunanmu, wato halifa ne na Sheikh Malam Sani Kafunga. To shi Malam Faruk, wanda yake mutumin kirki, mutumin jama'a, mai sauƙin kai, wanda yake ƙoƙarin kamanta tsayawa akan gaskiya kamar mahaifinsa, to Allah ya masa rasuwa. Haka ma kuma akwai Baffa Usman, wanda shi ma ɗan uwa ne ga alƙali Baffa Usman Baffa Ahmad Usman Baffa. To shi ma Baffa Usman, wanda yake ɗaya ne daga cikin ma'aikata kuma shahararre, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Bashir, wanda yake ɗaya ne daga cikin hadimai na Dr. Malam Nasidi Goron Dutse, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Ambassador Abdulkadir, wanda yake dattijo, mutumin kirki, wanda yake shi kani ne ga Dr. Hassan Ibrahim Gwarzo. To wannan dattijo, mutumin arziki mai kamala, tsohon ambassador, wato Ambassador Abdulkadir, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai Grand Kadi, wato Justice Orere, Abdulkadir Orere na ƙasar Ilori ko kuma Kwara, wanda ya yi shugabancin majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, wanda bayan saukarsa ne Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kansa, shi ma ya karba. To shi Grand Kadi Abdulkadir Orere, shi ma mutumin kirki, mai kishin addini, mai kishin al'umma, wanda kuma bayan zamansa Grand Kadi da kuma ya zo ya zama shugaban majalisar malamai ta Najeriya, wato Council of Ulama, kuma ya zo ya zama sakatare na Jama'atul Nasarar Islam, tsohon malamin makaranta, tsohon ma'aikacin gwamnati, mutumin kirki, salihi, sahihi, mai kishin ƙasarsa da al'umma da addini. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Hajiya Bilkisu, wadda ita mata ce ga Alhaji Mudi Speaking, Allah ya ji kansa, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma uwar gidan PS Ibrahim Guri, wadda yake zaune a Karkasara. To Allah ya yi wa uwar gidansa rasuwa, shi Malam Ibrahim Guri PS. To Allah ya yi wa uwar gidansa rasuwa. Sannan kuma akwai Abubakar, mahaifin Ahmad Getso, wanda yake Garanti Rediyo, shi ma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Haka kuma akwai Alhaji Latif Jakande, tsohon gwamnan Lagos, dattijo, wanda ya nuna misali a gwamnar da ya yi a Lagos a jamhuriya ta biyu ƙarƙashin jam'iyyar UPN. To shi ma Allah ya yi wa Alhaji Latif Jakande rasuwa, wanda shi tsohon ɗan jarida ne a can baya. Akwai kuma Sagiru Alhaji Baba Isa Rijiya Biyu, wanda yake shi Sagiru ɗa ne ga Alhaji Baba Isa, wanda Allah ya yi shi Sagiru rasuwa. Akwai kuma mahaifiyar Bulama MD na Bank of the North, wanda shi Bulama har yanzu yana nan dare, Allah ya ƙara masa lafiya da kwanciyar hankali da farin ciki. To Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa,
wanda shi bulama ɗaya ne daga cikin waɗanda suka zama shugabanni na bankin arewa, wato md na bank of the north. To Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Akwai kuma abdulmumini wanda akan kira shi da suna na uwaliya, wanda yake kan karofi, wanda shi ma Allah ya yi masa rasuwa. Haka kuma akwai mahaifiyar sarkin hadeja, hajiya khadija maji, wadda take mutune arziki, kuma ɗanta a yanzu shine sarkin hadeja, mutumin kirki, sahihin mutum, salihi, nagartacce. To Allah ya yi wa wannan sarki, Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Muna fata Allah ya ja da ran shi sarkin hadeja, ya ƙara masa lafiya da farin ciki, ya yi masa dukkan wata damuwa, ya biya masa dukkan bukatunsa, ya kuma taimaka masa a shugabancinsa. Sannan kuma akwai mahaifiyar Salisu Tofa, wanda shi Salisu Tofa ɗaya ne daga cikin ma'aikata na gwamnati a ƙaramar hukuma, sannan kuma shi ɗaya ne daga cikin mutane da suke ba da gudunmuwa mai yawan gaske a masallacin Umar bin Khattab, wanda aka kira shi da suna masallacin shataletalen dangi ko masallacin juma'a na dangi. To shi ma Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. Akwai kuma Dr. Junaidu, wanda yake tsohon ɗan siyasa ne, kuma ya je majalisa ta tarayya, kuma yana ɗaya daga cikin tsayayyun mutane waɗanda suke tsayawa wajen bayyana gaskiya da bayyana ra'ayinsu da tsayawa akan abin da suka yi imani da shi a rayuwarsu. To shi ma wannan bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, wanda mutum ne mai kishi ko mai tsayawa akan abin da ya yi imani da shi, da kuma ƙoƙarin ganin cewa wannan ƙasa ta mai daraja mai albarka ta samu ci gaba da kuma kyakkyawar rayuwa ga al'umma. Akwai Tijjani Ladan, wato ɗan uwa ko ɗa a wajen Faruku Ladan, wanda yake ɗan uwa ne ga shi Alhaji Hussein Ibrahim, wanda shi Tijjani Ladan yana can wajen Court Road ne. Allah ya masa rasuwa, wanda shi ɗan uwa ne ga Alhaji Hussein Ibrahim. To sannan akwai Ɗanlami Akawu, wanda yake lungun Makera Kofar Wambai, wanda yake Ɗanlami Akawu ɗaya ne daga cikin mutane masu kishin al'umma da kishin unguwarsu, da kuma ƙoƙari akan duk wani abu da ya shafi jama'ar unguwarsu. To shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Hajiya Hafsatu, wato matar Alhaji Rabi'u na Begu, wato na Begu, wadda Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma matar Malam Ashiru, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Shi Malam Ashiru ɗaya ne daga cikin alaramomi waɗanda suka yi zama hafizan Ƙur'ani, kuma suka gaji karantar da Alƙur'ani da karatunsa a wajen mahaifansu, wato Malam Ali na Mayanka. Sannan kuma akwai Alhaji Abdu Ɗanƙani Darma, wanda shi ma Alhaji Abdu Ɗanƙani Darma, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma sarkin Hausawa na Ijora Lagos, wanda shi mutumin Muhammad Mustapha ne, wanda shi Mustapha shi ne wanda yake Allah ya wa rasuwa. Amma akwai dur'un Qadiriyya Alhaji Abdulkadir Alatu, wanda shi mutumin Alhaji Mustapha ne, wanda shi Alhaji Mustapha ko Muhammad Mustapha, shi wato shi ne sarkin Hausawa na Ijora a Lagos. To Allah ya wa shi wannan sarkin Hausawa rasuwa. Shi kuma Alhaji Abdulkadir Alatu, wanda yake mutuminsa ne, kuma ana yi masa laƙabi da dur'ul Qadiriyya saboda ƙoƙarinsa da himmarsa wajen bawa ɗariƙar Qadiriyya gudunmuwa da goyon baya a nan Kano da kuma a can ƙasar Lagos. Sai kuma Ma'ajin Watari, hakimin Kabo, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Mutum ne mai kishi, mai ƙoƙarin ba da gudunmuwa akan harkar ilimi, da ƙoƙarin taimakawa yara ƙanana harkar iliminsu ya tashi. Ya kafa wata cibiya ta foundation domin kawai ya ga ya taimakawa yara
ƙanana wajen abin da ya shafi harka ta wato iliminsu. Sannan kuma akwai mai ɗakin khalifa Sheikh Ishaq Rabiu wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Muna fata Allah ya jaddada rahama ga shi khalifa, ita kuma Allah ya bata firdausul a'la. Akwai kuma Dikko wanda ya shi a da can shugaba ne na custom, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Waɗanda muka iya faɗa da waɗanda ba mu iya tunawa ba a ko'ina suke, muna fata Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ba su firdausul a'la, kuma dukkan ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansa. Dukkan kurakuransu kuma Allah ya canza su ga lada. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. na karmakalla ai kamar yadda al'amura suke kasancewa, kuma da wasiƙu da yawa waɗanda muka samu wadda ina ganin ba za su karantu ba, saboda kusan duk wasiƙun abu ɗaya suke ɗauke da shi na jan hankali. Malam ko zai yi ƙarin bayani dangane da halin da ake ciki a Kano, wanda aka sami fuskoki na fahimta dangane da wani karatu da ya fita na Malam Abdul Jabbar, wanda kuma jama'a da yawa ɗaliban wannan makaranta suna so su ji irin bayanai da malam zai yi na ƙarin haske, tunda ba za mu iya sa sauran bayanan da suka faru ba, amma dai duka mutane da suke sauraron musamman kafafen sadarwa na zamani sun jijji bayanan da kuma ra'ayoyi da hukuma ta ɗauka da kuma matakai da malamai suka ɗauka har zuwa kuma matsayin da ake ciki a yanzu. To Allah hakika mutane sun shiga damuwa, gaskiya ne. Wannan kuma ba wai mutanen Kano ba, za ka iya cewa mutanen arewacin Najeriya da ma musulmin Najeriya da yawansu suna cikin damuwa, wasu kuma suna cikin fargaba. To amma ya zama dole daman a yi wa mutane bayani domin su samu natsuwa da kwanciyar hankali, kuma ya zama wajibi a yaba wa al'umma wato na kishin addini da kuma son zaman lafiya. Wannan muhimmin abu ne da ya zama wajibi a yaba wa mutanen Kano, mutanen arewa da musulmin Najeriya baki ɗaya. Wannan abin da yake gudana ya nuna wato yadda al'ummar musulmi suke da kishin addini da son addini da kuma son zaman lafiya a ƙasarsu. Haka kuma wajibi ne a ja hankalin mutane a tabbatar musu da cewa babu wani abun fargaba ko kuma wani abun tsoro ko kuma wani tashin hankali ko kuma wata rigima. Mutane ya kamata su kwantar da hankalinsu cewar abinda suke jin tsoro, suke ganin kamar ko za a yi wani tashin hankali ko za a yi wata fitina ko kaza, babu ɗaya da zai afku. Na farko dai malamai ba sa mara wa duk wani abu da zai haifar da fitina da tashin hankali. Na biyu kuma tunda hukuma ta shigo cikin al'amari, to tana da ƙarfi wanda yake shine zai dakile duk wata fitina. Bare ma kuma mutane daga abubuwan da suke nunawa, babu wani abu da zai nuna tashin hankali. Amma kuma ya zama wajibi a ja hankalin mutane akan yadda suke faɗa. Mutane da yawa suna cewa muƙabala, alhali ba magana ce ta muƙabala ba. Abubuwa ne, kalmomi da ya kamata mutane su sani. Akwai muƙabala, gaskiya ne. Akwai kuma mujadala, sannan kuma akwai munazara, akwai kuma muhakama, sannan kuma akwai wato abin da ake ci da shi mufahama. To amma wannan abin da yake gudana yanzu magana ce ta tuhuma, na cewar wani yana tuhumar wata fahimta ko kuma yana tuhumar wani tunani ko kuma yana jefawa wasu tuhuma akan wata fahimta wadda shi yake da ita, wadda ta saba wa fahimtar da wasu ke kai. Da haka ba magana ce ta muƙabala, magana ce na tuhuma, cewa magana ce ta tuhuma akan fahimta ko kuma hukunci da wani ya yi ko yake gani
a game da fahimtar waɗansu musulmi da shauransu. Amma babban abin da ya kamata mu sani shine tarihi wato ya daɗe da samun irin wannan, ba wani abu ne sabo ba, ba kuma wani abu ne wanda yanzu aka fara shi ba. Sau da yawa ɗan adam yakan manta abu ko da ya taɓa afkuwa, ko kuma ya manta shi saboda ɗabi'a ta ɗan adam da Allah ya sa masa mantuwa. Amma irin waɗannan, wani mutum ko wani malami ya ɗauko wani tunani ko ya ɗauko wata fahimta, ko kuma ya jefa wata fahimta ga waɗansu, ko kuma ya tuhumi waɗansu, ba wani abu ne wanda yake sabo a Kano ko kuma a al'ummar duniya ba. Irin waɗannan an yi su a Misra, musamman ƙasashen Laraba, musamman ƙasar Misra a jami'ar Azhar. An samu mutane da dama da sukan ɗauko waɗansu bayanai da aka tuhume su a kai, a zaunar da su, a nemi su yi bayani game da abin da suka faɗa, ko su kare kansu ko kuma su walware abin da suka faɗa na kuskure. Haka wannan ba wani abu ne sabo ba. Amma babban abin da yake tayar da hankalin mutane, saboda suna ganin Kano cibiyar addini ce, kuma tana da tasiri wajen harkar addini ba kawai a Najeriya ba, a faɗin Afirka ma Kano tana da tasiri. Kuma kamar take da tasiri a arewa, tana tasiri a Najeriya, kuma tana tasiri a kan makotanta. To wannan yanayi na wannan tasiri da Kano take da shi ya tada hankalin mutane, domin ana ganin idan aka samu wata ɓaraka babba a Kano, to za ta iya nasuwa a arewa, daga nan kuma ta nasu a Najeriya, daga nan kuma abubuwa su tafi zuwa illa masha Allah. Wannan shi ya sa hankalin mutane ya zama yana tashi, saboda sun san darajar Kano da kuma matsayinta a cikin rayuwar duniya. Amma idan muka kalli cewa wato Amirul Jaishi yana da girma matuƙa da gaske a wajen al'umma, kuma saboda irin wato gudunmuwar da shi kansa Amirul Jaishi, wato in ce Amirul Jaishi ina nufin a Sheikh Nasiru Kabara. Sheikh Nasiru Kabara, wanda yake a masa laƙabi da Amirul Jaishi, ya bayar da gudunmuwa da yawa a cikin faɗin arewa da kuma Najeriya, ɓangaren ƙasashen Yarbawa da wani ɓangare na ƙasashen Igbo. To wannan gudunmuwa da ya bayar na taimakawa wajen ganin an gina masallaci, da kuma gina makarantu, da kuma ƙoƙarin da ya yi a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne ga an samar da haɗin kai a lokacin shugabancin General Muhammad Sani Abacha. To da ire-iren abubuwa da ya nuna, da iya tafi da siyasarsa, da iya mu'amalarsa, wannan ya sa mutane hankalinsu yake tashi idan suka ga wani wanda yake yana da alaƙa da shi ko ta haihuwa kamar ɗa, ko kuma yana da alaƙa da shi ko ta almajiranci ko wani abu. To in ya zo da wani abu wanda yake saɓanin abin da aka san shi daga wajen Amirul Jaishi, ko saɓanin abin da malamai na musulunci aka san su da shi, ko kuma saɓanin abin da al'ummar musulmi suke tafiya a kai, to dole zai tayar da hankalin mutane, kuma dole zai ja hankalin mutane, kuma dole zai sa mutane su shiga wani ruɗami. Dalili saboda wani abu ya fito daga wani wuri da yake saɓanin abin da aka sani. Kamar yadda ake cewa ana zaton wuta a makera, aka same ta a masaka, dole zama wani abu. Da haka bayanin da shi Amirul Wa'izi na, domin shi Malam Abdul Jabbar mahaifinsa ya sa masa laƙabi a lokacin da ya nannaɗa wa 'ya'yansa laƙuba daban-daban da wasu daga cikin mabiyansa da almajiransa, to ya ba wa shi Abdul Jabbar laƙabin Amirul Wa'izi. To amma sai ya zama na shi Amirul Wa'izi na, kamar yadda mahaifinsa ya sa masa wannan suna, to ana zargin cewa bayanai da ike yi waɗanda mutane ba su saba jin su ba, kuma ba su saba jin kalmomi irin wannan sun fito daga gidan shi Amirul Jaishi ba,
to wannan ya sa hankalin mutane ya tashi. Wasu suna ganin wannan ra'ayi ne irin na shi'a, wasu kuma suna ganin a'a. Kuma shi mahaifinsa, ko da yake wasu suna tuhumar cewar ko suna zargin cewar ko suna raɗe-raɗin cewar shi amirul wa'izina wato shi malam abdul jabbar ya ce mahaifinsa shi ma shi'a ne, to wannan magana wadda take Allah ya sani, har shi amirul jaishi ya bar duniya bai bayyana haka ba, ba a kuma ji haka daga bakinsa ba. Sannan kuma babu wani wanda yake ganin girman shi amirul jaishi da ya taɓa faɗar wannan magana. Kuma shi amirul jaishi a wajen malamai, hatta wato waɗanda suka yi almajirci a wajensa suka zauna tare da shi, ba su taɓa jin irin waɗannan kalmomi masu nauyi sun fito da cewar ko shi amirul jaishi na dangantaka da shi'a, ko yana kalmomi irin na shi'a, ko kuma yana yin waɗansu kalmomi masu nauyi game da sahabbai, ko suka, ko kuma wata magana wadda ba ta dace ba. Ba a ji wannan abin nan ba har lokacin da ya bar duniya. Haka kuma a halifansa shi Shak Karibullah bai faɗi wani abu da yake danganta amirul jaishi da shi'a, ko kuma yake danganta shi da kalmomi masu nauyi da za a ce waɗannan daga sahabbai suke ba. Wannan shi yasa mutane da yawa suke ta baba akan waɗansu bayanai, kuma yake tayar musu da hankali. Wasu kuma suna ganin kamar ko balaga ce ta karatu, ko kuma a'a wato sabuwar fahimta ce da ɗan adam yakan samu. To waɗannan duk suna cikin abin da al'umma suke kaiwa suna kawowa akan dalilin irin waɗancan kalmomi. Sannan kuma babban almajirin shi amirul jaishi wato malam yusuf na makwarari, wanda yake akwai mabiya da yawa na amirul jaishi wato Shak Nasiru Kabara, akwai mabiyansa da yawa, almajiransa da yawa waɗanda suka rayu tare da shi. Amma idan ana maganar malam yusuf na makwarari, to kowane mabiyi, kowane masoyi, kowane almajiri, to dole ya shafa wa kansa ruwa. To amma aka ga cewar har malam yusuf na makwarari ya rayu bayan amirul jaishi da shekaru, amma ba a ji wannan kalmomi ba. Kuma a wajen tafsirinsa da yake a masallacin makwarari, da kuma karatuttukansa da ya yi, yana yi kimanin shekara 60 yana yin karatu, ko kuma 70 ma yana karantarwa, amma ba a taɓa jin irin waɗannan kalmomi ya faɗe su ba, kuma ko ya jingina irinsu ma ga shi amirul jaishi. To irin waɗannan abubuwa duk suna cikin abin da suka tada hankali, da mutane suke ganin wani abu ne wanda yake bukata a taka masa birki, domin wani abu ne sabo da wasu suke ganin cewar ba irin abin da aka san shi a Kano ba. Haka kuma wato sauran malaman Kano, duk da irin saɓanin da ke tsakaninsu da shi amirul jaishi a rayuwarsu, kuma amma akwai girmamawa. Ba wani shehi malami a cikin waɗannan dattawan malamai namu waɗanda suka karantar da Kano, kuma suka amfanar da Kano, kuma ake cin ribar su har yanzu, ba ɗayansu da ya taɓa cewa amirul jaishi yana shi'anci, ko kuma ya ce yana faɗa wata kalma mai nauyi ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk yana cikin abin da ya sa ake ta kaiwa ana kawowa a wannan. Amma kuma babban abin kallo shine idan ya zama na cewa haka ɗin ne ma misali, to amma kuma sai ya zama na cewa idan muka kalli amirul jaishi a tsawon rayuwarsa, idan ya zama na shi bai fito fili ya yi irin waɗannan kalmomi ba, to bai kamata a ji irin waɗannan kalmomi daga almajirinsa, ko daga masoyinsa, ko daga ɗansa, ko daga wani wanda yake jingina kansa gare shi ba. Don me? Idan har ya zama na shi ya ƙi ya fito ya bayyana haka a rayuwarsa, in gaskiya ne, to ai bai kamata wani kuma ya zo ya bayyana ba. In kuma ƙarya aka yi masa, to kuma girmansa da darajarsa bai kamata a faɗi abin da bai dace da shi a jingina masa ba, wanda shi bai faɗe shi a rayuwarsa ba. Idan har shi ya ga cewar ya kamata ya shiru, kada ya faɗa har ya bar duniya, me yasa
wanda duk zai da'awar masoyinsa ne ko kuma almajirinsa ne ko ɗansa ne, to me yasa shi wato ba zai zama cewa ya haɗe wannan ba? Musamman ma shi amirul wa'izina yana ɗaya daga cikin waɗanda suke alfahari da mahaifinsu a amirul jeshi, kuma yake alfaharin dangantakarsa da shi da kusancinsa da shi da shauransu. To kamata a yi a ce yadda shi ya bar duniya bai zo ya faɗi irin waɗansu kalmomi irin waɗannan ba, to kamata ya yi koyi da shi amirul jeshi, ya zama da cewar bai yi amfani da irin waɗannan abubuwa. Gaskiya ne wato tsarin mulki ya ba da 'yanci kan mutum ya bayyana ra'ayi ko kuma aƙida, amma da sharaɗi kada ya ci mutuncin aƙidar wani, ko ya tada hankalin wani, ko ya harzuka wani, ko kuma ya faɗi kalmomin da zai haifar da wani abu. Don haka a lokacin da aka baka 'yanci, to ƙarshen 'yancinka shine farkon 'yancin wani. Haka babu ja, kundin mulki na tsarin Najeriya ya yarda cewa mutum ya ɗauki ra'ayin da yake so ko aƙidar da yake so, amma kada aƙidar nan ta zama ta cutar da wani, ko kuma ta harzuka wani, ko ta tada hankalin wani, saboda kowa yana da iyakarsa kuma yana da 'yancinsa. Sannan kuma a wato tattaunawa da za a yi tsakanin malamai akan wata fahimta, wannan ba wani abu ne sabo ba kamar yadda na faɗa. Sannan kuma tattaunawa tsakanin malamai bai kamata ta zama hanyar fitina ba, bai kamata ta zama hanyar tada hankali ba, bai kamata ta zama hanyar razani ba. Kamata yi ta zama wata hanya da za ta bayar da haske da kuma nutsuwa akan al'amura ne da kullum. Amma idan ya zama na cewa wani abu zai haifar da wani tashi hankali ko fitina, to wajibi ne a ga cewar hukuma ta shigo ciki ta ga yaya za ta yi domin ta dakatar da duk wani abu da zai haifar da rigima ko ya haifar da fitina. Amma duk da aka waye gari ya zama na cewa bayyana ra'ayi ko kuma tattaunawa akan wata fahimta zai zama na cewa akwai cin zarafi da cin mutunci, to wannan kuma sai ya zama ya kauce daga layi da malaman musulunci suka tsara. Domin akwai abubuwa guda uku waɗanda suke addinin musulunci ba zai karɓe su ba. Ya zama na farko, ka kyamatar da wani mutum ga wasu, to wannan addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa giba take da matukar wato haɗari a musulunci, ake ta magana a kanta, saboda duk lokacin da za ka aibanta wani mutum ko kuma ka sa ƙinsa ko ƙyamatarsa a zukatan waɗansu mutane, to wannan ka zo da abin da musulunci ba zai da shi ba. Na biyu shine duk lokacin da ka zo kake so ka nuna cewar kada wani mutum ya saurari wani, ko kuma ka nuna cewar kowa yana kan bata kai na kan gaskiya, kuma ya zama da cewar wannan bayanin babu bayani na ma'aunin da zai zama hankali ya karbe shi, ko da tsakanin kirista da musulmi, idan ya zama na ɗayansu wajen ya bayyana addininsa zai ci zarafin addinin wani, to alkur'ani ma bai yarda da wannan ba, bare tsakanin musulmi da musulmi. Ita Kano ta daɗe tana ganin wato a ra'ayyuka iri-iri, fahimta kala-kala, amma ba ta taɓa ganin wato irin wannan fahimta wadda take ɗauke da kalmomi masu nauyi waɗanda ba a saba jin su ba. Duk da cewa an yi waɗansu rigingimu har da gwabza yaƙi da rigingimu da aka yi a shekarun baya can, irin na kamar na mai tatsi ne da shauransu, to amma bai zo da wannan siga ba. Dalili saboda akwai bambanci tsakanin mai tatsi ne da shi amirul wa'izina. Mai tatsi ne ba a jin cewa ɗan Najeriya ne ko kuma ɗan Kano ne, sannan kuma wannan kuma na ganin ga daga gidan da ya fito, kuma ga mahaifinsa, shi kuma ga shi ɗa ne a wajen mahaifinsa. To yin waɗannan abubuwan dole ya zama yana buƙatar wato yin hattara, domin wajibi ne kowane mutum ya yi la'akari da wato matsayin wanda yake ci, domin duk inda wani ɗa na amirul jeshi zai yi tsalle a duniya, to alfarma da albarkar amirul jeshi yake ci. Domin kuwa ba don albarkar amirul jeshi ba, shi ma ba zai iya tashi ya yi tsalle ko ya taga wani abu ba. Idan muka kalli misali kamar ƙasar Iran,
wadda ita ce za ta zama cibiya ko ta zama cibiya ta wato shi'anci a duniya. Amma za mu ga a ƙasar Iran ba wani mahaluki da ya isa ya ce zai je iyabi sayyidina Abubakar ko na Aisha ko kuma iyabi sayyidina Usman ko sayyidina Umar. Dan me? Saboda suna ganin wannan ƙasarsu ce, da za su yarda da wannan ba. Hatta ma musulmi ya zo ce zai gina masallaci, ba za su yarda da wannan ba, sai idan ya zama na yana kan aƙidar ƙasar. To ashe kenan haka ne, kamata ya kowane mutum ya yi la'akari da irin waɗannan abubuwa a cikin tafi da harkoki na rayuwarsa a ƙasarsa, a kuma cikin al'umma. Sannan kuma idan muka kalli tarihin gina masallacin juma'a wanda sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya yi lokacin da ya gina wannan masallaci yanzu na cikin gari na kofar gidan sarki na kofar Kwaru, ai asali shi wancan tsohon masallaci ba a yi niyyar a rushe shi ba, an so a bar shi kamar yadda aka bar masallacin Zazzau da aka zo aka gina wancan wanda Muhammad Dan Durgu ya gina, aka ga ya kamata a bar shi don tarihi. An so a irin wannan a Kano, amma ganin waɗansu sun zo suna ganin su ba za su shiga sabon masallaci ba, su suna nan a tsohon masallaci, suna ganin saboda ana cewa magili shine ya nuna alƙibla kaza kaza kaza, wannan ya jawo tashin hankali, dole aka rushe wannan masallaci saboda kashe fitina. Haka kuma idan muka kalli Amirul Jaishi lokacin da ya rubuta littafinsa game da cewa ana saɓani game da kabilar Sadalu, babban hujjarsa shine tunda mutanen Kano sun saba da Sadalu, to shi yana ganin a zuwa ce za a kabila kamar za a haifar da fitina ne, da yana ganin a bari. Ashe kenan tsari da ka'ida ta Amirul Jaishi shine duk wani abu da zai hargitsa tafiyar al'ummar Kano ko al'ummar jama'a ko ƙasa, to lalle ne ya zama na abu shi. Haka wannan shine abin da ya kamata a sani, kuma kada mutane su zama cikin firgici da tada hankali. Magana ce na abubuwa suna bukatar duk lokacin da suka taso a samu matsaya da za ta kawo zaman lafiya. Dalili saboda ita hukuma wajibi ne a kanta ta tabbatar da zaman lafiya, kamar yadda shi malami duk inda yake abin duk da zai tada fitina ko rigima, to komai kyansa to sai a haƙura da shi, saboda zaman lafiya da haɗin kan al'umma da kwanciyar hankalinsu da fahimtar junansu shi ne ya fi. Idan har ya zama na cewa za mu ga duk da saɓan da ake akan azumi, amma sarkin musulmi ya zo yake ganin cewar dole a kashe wannan saɓani saboda kasancewar al'umma su dinga tada azumi tare, su ajiye tare. Babu wani mutum da ya harzuka ya ce a'a mu da ga yadda muka sani don me za a yi kaza. To wannan kuma duk wanda yake zai wa'azi kamar da ubangiji ya ce bil hikimatu wal mau'izatil hasana, ma'anarsa shine ka faɗi abin da ba zai haifar da fitina ba, ba zai tada rigima ba, kuma lalle ne ka girmama abin da wani ke girmama. Idan ya zama na cewa fahimta da ake cewa fuska ce, to da sharaɗin kada ta zama kuma ta ci fuskar wani mutum. Idan ya zama na cewa za ka bayyana da ra'ayin wani, ko ka kare ra'ayin wani, ko ka taimaka wa ra'ayin wani, ko kuma ka nuna gyara ga ra'ayin wani, amma kuma sai ka ci zarafinsa, ko kuma sai ka aibanta shi, ko kuma sai ka gaya wa wanda yake gani girma da daraja, to ba zai zama cewa ka yi abin da ba. Kamar yadda misali musulmi ba zai iya zagin Aliyu bin Abi Talib ba, ba kuma zai iya cin mutuncin Fadima ba, to duk wani wanda yake son Aliyu bin Abi Talib ko yake son Fadima, to kamata ya girmama fahimtar musulmi na san Abubakar da san Umar da san Usman, da kuma ganin girman na Aisha a matsayinta na mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka muna kira ga mutane da su kwanta da hankalinsu, babu wata rigima, babu wata fitina, babu wani abu da zai zo wanda zai harzuka al'umma. Kuma tunda hukuma tana tsakiya, to babu wata rigima, kuma ita hukuma ta fi kowa son zaman lafiya, domin ita hukuma kamar ido take, ido ko baya son duk wani abu da zai shiga cikinsa idan ya tayar masa da hankali. To hukuma ma ka take, duk abin da zai zama sababin ta da wata rigima a ƙasarta, to tana gudunsa. Da haka lalle ne mutane a ko'ina suke
da wanda suke Kano da wanda suke arewacin Najeriya da suke cikin Najeriya, to su kwantar da hankalinsu cewa insha Allahu babu wata rigima, babu wata fitina, kuma babu wani abu da zai zo da za a ce da shi wayyo Allah. insha Allah ina fata mutane sun fahimci waɗannan bayanai da aka yi. Allahu a'lam. na alhamdulillah malam, lokacin kusan ya tafi, saura kaɗan, da haka ina ga za mu ba kawai masu sauraro dama su bugu waya su yi tambayoyi dangane da bayanai da suke da shi ko kuma suke da bukata na tambayoyin da za su yi wa malam domin amsa. Ga lambobin wayanmu wadda za a iya samun mu: 08160246692 da kuma 09039720756, 08160024669, 09039720756. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke waya? To, Ma'an Sirajo, Malam yana jin ka, bismillah. Na? To, Malam yana jin ka. Yawa, dama game da cewar A'a, wannan ba ma so ya zama abin tattaunawa. Malam ya yi nasiha kuma ba shi za a ɗora a ci gaba ba. Indai kana da tambaya ka je. Wancan malam ya yi bayani ne, ya je hankalin mutanen Kano, kuma yawwa akwai maganganu a kotu wanda bai kamata mu ta yi ba. Na'am. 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 To shi kenan, bari ka saurari amsa ka. Me kace sunanka? Siraji, an kyauta ka lafiya. To madalla Ma'an Sirajo, ga malam. Wato wannan sai ka gode wa Allah da wannan mafarki da kai, kuma ka ci gaba da yi wa kanka hisabi na ka ƙara zage dantse wajen nagarta a kyawawan halaye da kuma ibada, domin wannan ya nuna cewar wato akwai kyakkyawan fata a gare ka da kai wannan mafarki. To, bari mu je ga tambayar ta. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Na'am? To, Malam Abdurrahman, Malam yana jin ka, mu je. Amin. To, kana kallon mu ta Facebook kenan ko? To, ka ƙara tunasarwa da mutane cewa ana kama wannan shiri kai tsaye a yanzu da muke gabatar da shi ta shafin Facebook, wanda Fahimta Fuska Radio Kano. Na'am. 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 Malam yana jin ka, mu je. Na'am. Za ga kamar Na'am.
mm, mm, na, mm, to malam. To alal hakika abin da ka faɗa haka ne, amma ita mace kamar yaro take. Idan ka ce za ka takura musu akan abin da ba ka so, to kamar ka buɗe musu ƙofa ne. Kuma haka ɗabi'ar ɗan adam ma take. Kamar yadda na Aisha take cewa da Allah ya ce a sha giya, to me yawa mutane ba za su sha giya ba, amma da aka ce ba za a sha ba, shine shi da yake ƙara kawata musu. Da haka idan misali mace tana waɗannan kalle-kalle mara kyau, na farko kada ka zafafa, kawai ka nuna mata cewa irin waɗannan kalle-kalle ba su kamata ba, kuma ba za su yi wani amfani ba. Kamata yake yi amfani da wayarki wajen sada zumunci, wajen ki dinga kallon wasu abubuwa da za su ƙara miki ilimi da wayewa da shauransu. A hankali cikin hikima da tausasawa sai ta fahimta. Amma idan ka zo ka ce za ka kwace wayarta ka bata wata, to sai ta je ta samu wata a ɓoye baka sani ba. Na biyu kuma sai wannan ya zo ya shiga tsakaninku ya haifar da wata fitina a tsakani. Kullum idan aka ce ga wani mutum yana wani abu ba daidai ba, yana ƙarƙashin ka, to bi shi a hankali, ka fahimci kuma ɗabi'arsa, kamar yaro, kamar mace da shauran mutane. Da haka muhimmi dai shine ka dinga nuna mata cikin nishaɗi in kuna hira, ba kuna cikin fushi ko faɗa ba. A'a, cikin nishaɗi sai ka mata, ni kuna kina ta sha'awa abin nan, amma baki san cewar abubuwan nan da yake kallo suna da muhimmanci. Ki kalli abin da zai ƙara miki ilimi, ki ga yadda duniya take tafiya, kaza kaza. Bari nuna miki wani abu da na gani na ban sha'awa, gashi ke kuma dubo min wani da ifa ba ki sha'awa irin nake mu gani. A hankali sai ta gane har ta biyo ka. Amma da ka nuna cewar kai baka san wannan, to ka ziga ta kuma ta kama shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Na'am, da wa muke magana? Ina malam barka da zuwa. To, malam yana jin ka muje. Ana magana ɗan iya taura bakin ruwan kofa, ƙaramar hukumar taurar jihar Jigawa. To, malam yana jin ka muje ga tambayar ka. Allah gafarta malam, tambaya ta guda ɗaya ce. Na'am. Kamar ta shekara nawa ce? Sallar ta shekara nawa ce? Dan iya kana jin mu? Hello? Ya kashe. Abin da ya fi shine dai idan ana binka sallah komai yawanta, ita wannan sallar da ake binka, kana da hanyoyi guda uku. Hanyar farko shine ka samu lokaci da kake da shi isasshe, kawai ka rama adadin da za ka iya kullum. Misali ana binka sallar shekara guda, to shi kenan sai ya zama na kullum ka samu lokacin da ya maka daidai, sai ka zama ka rama salloli ko na kwana 5 ko na kwana 10 ko na kwana 20 ko na sati guda. Shi kenan wannan ka ga dama ka bi wannan hanya. In ka ga dama shine diran da ka zo yin sallah azhar a masallaci, kafin a tada sallah azhar ka yi azhar ko ta kwana 2 ko ta kwana 3. In an yi sallah azhar kuma ka tashi ka sake yin azhar ta kwana 2 ko ta kwana 3. Sannan aka zo la'asar kuma ka tashi kai sallar la'asar ta kwana 2 ko 3 kafin liman ya zo a tada sallah, tunda ba a nafila bayan la'asar. Amma za ka iya tashi tun da ramuwar sallah ne, ko yaushe lokaci ka ga dama sai ka yi, sai ya zama ka tashi ka yi wani adadi. Ko kuma ya zama na cewar ka zauna ka ga cewar maimakon ka yi kiyamun leli, kawai ka tashi cikin dare kawai kai ta rama sallolin da ake banka har ka gaji, sai ka huta kuma ka rubuta waɗanda ka yi. Misali ka yi azahar, gobe kuma ka yi la'asar, jibi kuma ka yi magariba, gata kuma ka yi isha, shekarar jibi kuma ka yi asuba. Ya zama da kullum ka tashi za ka yi ta salloli na sallah ɗaya, sai daga baka yi wannan. Duk babu laifi in ka yi haka,
ala ayi halin ka tsara yadda kake so kawai ka rama sallolin shi yafi. akar makalla kwanan baya akwai tambayar da malam amsa cewa idan dai har mutum ya bar sallah bisa ganganci ta wuce ma ba sai ya rama ba shi da wannan sallah din, to kuma ban san yadda za a kwatanta da ita tambayar malam. to saboda ba mu san shi tambayar da ya kawai yana magana ramuwar sallah bai yi bayani sin da gangan ya bar sallan nan ko rashin lafiya ce ko wani yanayi ya samu kansa bai samu ya sallolin nan ba bari a hukunci. Inda ya ce da gangan ya bari bai sallah ba yana ji na gani shekara ɗaya ko biyu ko kusa ya ce to ya tuba ga Allah kuma ya gode wa Allah da ya gano kuskurensa ya ci gaba da yin salloli amma ba sai ya rama wannan ba. Wannan ana ba amma idan ko ya zama na rashin lafiya ci tana shi yin sallah ko ya samu kansa a wani wuri ne sai yake ɗauka cewar ba sai ya yi sallah ba saboda yana wajen da ba alwala ko an kulle shi ne a wani wuri ya fito kuma daga baya sai yake son ya rama sallolin kaga duk sai a ce da shi ya rama dan ba da gangan ya bar su ba. amma wancan ko da yana ji yana gani ki to yi na kace ba zai rama ta ba sai dai ta tuba ga Allah da yin aikin alheri. Assalamu alaikum. alaikum salam. Na'am, da wa muke magana? Ta tsinke. To, wannan ta tafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da aiki. Yawa barka da wa muke magana? Rabi mai bulawus a garin da gora karamar hukumar Sumala jihar Kano. To, Malam Rabiu kana tare da mu kenan? Ina tare da ku Malam. Allah aiwa limamai nasiha sakamakon wasu suna jin dogon sura a sallar juma'a. Wallahi ni dai yau a kusa da ni mutum uku ne suka faɗi. To. Na'am. To madalla. To, duk da cewa yau ba a yi zafi ba, ba a yi rana ba, amma dai abin da yasa suka faɗi abubuwa ne iri-iri. Ko dai daɗe wasu a zaune, da haka suna tashi sai suka jijjuwa. Ko kuma suna bacci, ana cewa a tashi tsaye suka tashi, wato ba su gama watsakewa ba ana sallah kuma suka faɗi. Ko kuma suna da farfaɗiya da shauransu. Ala ayyi halin hadisi abin da ya ce sallar juma'a da sallar jami'i kamata yi ta zama gajeriya, ko da yake da can ana ganin hudu ba ta zama gajeriya sallah ta zama doguwa, amma yanzu a halin da mutane suke ciki kamata yi da hudubar da sallar duk su zama gajeru, saboda hadisai da dama sun nuna a kalli halin da muke ciki. Da haka abin da ya fi shine limamai su dinga sassautawa mamu, saboda mamun nan ba a san yau irin halin da suke ciki ba. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yakan takaita sallah ma idan ya ga uwar yaro ɗanta ne mata kuka, da haka ashe kenan wajibi da a dinga la'akari da mamu. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tsawaita sallah kamar sallah asuba idan ya ga ana sanyi kuma ya ga mutane suna cikin nishadi. Idan ya ga ba sa cikin nishadi ko ana sanyi sai ya gajeriyar sallah. To bari sallar juma'a mutane sun daɗe a zaune, tun aka tashi kamata a yi gajeriya saboda mutane kada su dinga samun wannan yanayi na faduwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke magana? Kana magana da Ibrahim Magaji Askar daga lafiyar bari jihar Nasara. To, Malam Ibrahim ta rediyo kake jin mu ko ta Facebook kake kallon? Ina jin ta rediyo na kan makallau. Na'am. To madalla. Ina cike da farin ciki yau saboda na zai na buga ban taba sani kuwa. To madalla. Program na ku ina da shi ke ne. Na mala fata ne. To madalla. Tambaya nake guda ɗaya shine. Na. Hukuncin mutumin da ya ce ya suke matan saki uku. Wasu malamai ce wai a ɗauka ɗaya a madadin uku ɗin nan. Ne gaskiyan wannan. A ce a ɗauka ɗaya. Wai sa saki uku daban-daban a ce a ɗauka ɗaya. Na. To bari mu saurari Malam Ibrahim. To wannan abin da ka faɗa ra'ayi ne ko fahimtar malamai ce gida uku tun daga zamanin sahabbai har yanzu. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya saki uku lokaci guda ba a ɗaukarsa a matsayin saki saboda ana ganin ya yi sabo, sai dai tuba ga Allah.
kuma akan ɗauke shi wani lokacin ya saki uku lokaci guda a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. To har lokacin da sayyidina Umar ya zo ya yanke hukunci da cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku lokaci guda saki uku ne. Ko da yake sayyidina Umar lokacin da ya rage wata 6 ya bar duniya ya yi burin ya canza wancan hukunci ya bar shi a yanda zamanin annabi yake da zamanin Abubakar da shekara biyunsa ta farko, cewa wanda ya saki uku lokaci guda to saki ɗaya za a ɗauke shi. Wannan fahimta ce da take akwai irin su Sa'id bin Musayyab shugaban tabi'ai da ragowar malamai da suke ganin saki uku lokaci guda saki ɗaya za a ɗauke shi, ba za a ɗauke shi a matsayin saki uku ba. Wasu malamai kuma suna ganin saki uku lokaci guda za a ɗauke shi saki. To su masu ganin za a ɗauke shi saki abinda suke nufi shine saboda a hori mutane su daina saki uku lokaci guda, don a hana su yin saki uku lokaci guda. Shi yasa aka ce in aka saki uku lokaci guda saki uku ne, domin a hore su kusa daina. Amma kuma ba su daina ba har yanzu, fiye da shekara 1000 har yanzu mutane ba su daina wannan kuskuren da aka hana su ba. Da haka shi sa wasu malamai suke hukunci da cewa saki uku lokaci guda saki ɗaya ne, wasu kuma su ce saki uku lokaci guda saki uku ne. Duk wanda aka ɗauka ya daidai ne, amma ya kamata a dinga la'akari da ɗabi'u na mutane na rashin lissafi, da kuma mafi yawan lokaci mutane ba bisa ilimi da hankali da nutsuwa suke yin saki ba. Da haka da ka je ka ce da mutum matarsa ta saku alhali ba ta saku ba, ta je ta zauna ta idda mara amfani, ta je gidan wani, gwamma ka ce tana nan tare da mijinta da ka je ka ba ta dama ta tafi wani gida daban. Domin wancan bayani da malamai suka ce uku lokaci guda uku ne, saboda suna ganin saki na bid'a shi ma saki ne. Waɗannan ko suna ganin saki na bid'a ba saki ba, da haka ba za a ɗauke shi ba. Ra'ayin malamai guda uku ne, wasu na ganin gaba ɗaya sakin babu shi, wasu na ganin saki ɗaya, wasu kuma suna ganin saki uku ne. Duk wanda aka ɗauka ya yi, ba wani kuskure a ciki. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? To, bismillah, Malam yana jin ka, mu je kai tsaye. To madalla. To ramuwar azumi ya kamata ya yi, ba azumin watan tsofaffi zai ba. Lalle ne ya ajiye magana azumin watan tsofaffi ya je ramuwa. Masauraro kusan awa ɗaya kenan daidai muna tare da Malam Ibrahim Khalil a wannan makaranta mai albarka ta Fahimta Fuska, inda malami doguwar nasiha, sannan kuma muka kammala wannan shiri da tambayoyi daga masu sauraro wanda suka bugo ta hanyar waya. Insha Allah a kasance da mako mai zuwa inda za mu ɗora. Halin yanzu a madadin ku masu sauraro da kuma hukumar rediyo, akramakallah, muna godiya, muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya agaza mana. Amin. To a madadin abokan aiki na da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku a wannan dare, Abdulkadir Salisu Gwangwazo daga tashar mu ta 1, da kuma Muktari Abubakar Fage daga tashar mu ta 2, sai kuma Alkasim Yahaya unguwa 3 wanda yake ɗaukan ɗawainiyar ɗaukan wannan shiri, kuke ganin shi kai tsaye ta shafin Facebook. Ni da na shirya na gabatar, Nuhu Gudaji, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.